Tima, abin da ya sa kika gana kira ki zo cikin nan ina son magana da ki. Shine magana gaskiya wani alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Ka so in baki dan taba. Wannan kaɗan ne da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gansu nan. Dakata manjiya, ba haka bane ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu. Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi ba. Ban gan shi ba ko wane ne. Da ke da Alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wannan kwana? Saboda ga Abdul ɗin baya zan yi da shi. Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abin ne da za a yi shi na kwana ɗaya. Ba ni nawa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shine a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da Alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko? Ba damuwa na da ke da Alhajin. Shiru ba wasa bane. Kar ki ga ina shiru. Na fi ki fitsara da rashin kunya, sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa, sai ki je ki kwana. Ga hanya na, ba hakan bane ta fito da ni. Ki dakata, bana bukata. Lallai yau na tabbatar da cewa ke yar tsiya ce. Tima, amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan. Sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas.